kai barawo wallahi ni ba barawo ne ka san Allah kai barawo ne wallahi ni ba barawo ne ko wallahi ni ba barawo barawo kuma kuka bar shi haka daga ganin wani da Allah ya don ne zai bata mu da kamera uban waye kawo shi Allah ku ya kuri wallahi ban san harka ku wallahi ban sani ba ku ya kuri da Allah na gaji da aikin nan na gaji tun dan sai abu daya yake yi kai tashi mana annan fa ya mutu malam why are you running acting dina ya muku ne to wallahi fa sai an biya ni fa kafin fara komai sai an biya ni waye director nawa za a biya kai baka da hankali ne nan kaga ka kashe mutum kama har bawan Allah ya mutu shi kuma a biya ka isa ka ma wannan yare na mutane da ranka ba